da sun tare hanyar yan doto nawa ka kashe kuma haka za ka dawo, haka fa muke rayuwarmu. To wannan mutumin ina tabbatar maka tun da aka yi Najeriya a 1914, ka san Najeriya an haɗa ta ne a 1914 ko? To tun Lord Lugard da ya shugaban ƙasa a Najeriya, Sir Hugh Clifford ya zo ya karɓe shi a 1920, wajajen 1940 Sir Richard ya karɓa, har zuwa na ƙarshen su wanda ya ba da independence na Najeriya ana ce mishi Sir Littleton. Na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaba ba daga lokacin waɗancan har zuwa Tafawa Ɓalewa, har danniyan da sojoji suka yi, har zuwa lokacin da Obasanjo ya shiga wannan tsari na yanzu, har zuwa Muhammadu Buhari da muke kuka da shi. Na rantse ma da Allah ba a taɓa shugaban da ya zalunci a Najeriya ba irin Ahmad Bola Tinubu, kuma a kai yake. Don haka 'yan Najeriya ko su tsaya in suka ga dama su karɓi kuɗi su yi zaɓe, matsalar su ne. Amma in aka yadda ya wuce a matsayin shugaban ƙasa, to na rantse da Allah da yawan mu ba za mu shaida juna ba. Ina godiya.